To a ci gaba da kawo muku irin wainar da ake toyawa a gasar kofin nahiyar Afirka wato AFCON, inda a yau a wasan da aka fafata tsakanin kasar Cape Verde da kuma Mauritania, kasar Cape Verde din ta samu nasara kan kasar ta Mauritania da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da ake tsaka da fafata wasa tsakanin kasar Senegal da kuma kasar Ivory Coast. Duk wanda da ya nasara tsakanin kasar ta Senegal ko kuma Ivory Coast za ta haɗu da kasar ta Cape Verde a zagaye na 8 a gasar ta AFCON. To da wannan kuma bari mu tsallaka Turai, inda aka bayyana cewa to kocin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ya ce ba gaskiya bane kan rahoton da ake cewa zai koma aikin horar da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Idan dai masu sauraro ba su manta ba, ranar Asabar da ta gabata ne mai horarwa Zabi ya sanar da cewa zai ajiye aikin horar da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da zara an kammala kakar wasa ta bana. An dai bayyana cewa wasu jaridu a kasar Spaniya sun rawaito cewar wanda ya fara tamola a karamar kungiyar ta Barcelona wato Mikel Arteta zai bar aikin jan ragamar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal domin ya dawo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ya ci gaba da horarwa. Sai dai wata hira da aka yi da Mikel Arteta ya bayyana cewa wannan batu babu ƙanshin gaskiya a ciki, inda Mikel Arteta cikin fushi ya bayyana wa 'yan jarida cewa wannan labarin ba gaskiya bane kuma ba shi da tushe balantana makama. An dai bayyana cewa wato Mikel Arteta wanda yake da kunshin kwantiragi da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal har zuwa ƙarshen shekarar 2025 ba shi da niyyar barin kungiyar a nan kusa-kusa. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa wato raina ɓace yake kan labarin da ake yadawa, inda ya ƙara tabbatar da cewa wannan labarin ba shi da tushe bare makama. Mikel Arteta ya bayyana cewa ina wajen da ya dace da mutanen da suka kamata kuma ina murna da hakan. Mikel Arteta ya kuma ƙara cewa na rungumi alaka da nake da ita da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal hannu biyu kuma muna da abubuwan da za mu cimma tare a nan gaba bayan jituwa mai kyau tare da shugabannin kungiyar a cewar Mikel Arteta. Bai buga wani babban wasa ba a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a lokacin da ya murza musu leda, inda daga nan kuma ya tafi kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain zaman aro, ya kuma taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Rangers da kungiyar kwallon kafa ta Real Sociedad har ma da kungiyar kwallon kafa ta Everton da kuma ita kanta Arsenal din. An da da cewa wato bayan ya yi ritaya ne ya fara aikin koci karkashin mai horar wato Pep Guardiola a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, inda kuma daga nan ne ya karbi aikin horar da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a shekarar 2019. An da bayyana cewa a matakin sa na kocin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal, Mikel Arteta ya lashe wa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal kofin FA a shekarar 2020, kuma Arsenal ta kare a mataki na biyu bayan da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ta lashe kofin a bara. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana mataki na uku a kan teburin na Premier kasar Ingila a bana da tazarar maki 5 tsakaninta da mai jan ragamar teburin wato kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Kazalika kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta fafata wasa a ranar Talata a wasan mako na 22 a gasar ta Premier kasar Ingila. An dai bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta ci wasan farko a watan Agusta da ci 2-1 a shekarar 2023. Haka kuma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wadda aka fitar daga gasar FA da kuma Carabao Cup tana cikin wasannin gasar nahiyar zakarun Turai, inda kuma za ta fuskanci kungiyar kwallon kafa ta FC Porto a zagayen gaba. To anan kuma an bayyana cewa kyaftin din kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Virgil van Dijk ya ce ba shi da tabbas ko zai ci gaba da taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool idan har mai horarwa wato Jurgen Klopp ya bar kungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. An dai bayyana cewa wato a makon jiya ne mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp ya sanar da cewa zai bar kungiyar. Idan dai ba manta ba, mai horarwa Jurgen Klopp ne ya siyo wato mai tsaron bayan Virgil van Dijk kan kuɗin da ya kai fam miliyan 75 a watan Janairu na shekarar 2018 daga kungiyar kwallon kafa ta Southampton, wanda yake da kwantiragi da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool har zuwa ƙarshen kakar shekarar 2025. An tambaye shi ko zai ci gaba da takale da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool bayan Jurgen Klopp ya barta. Dan wasa Virgil van Dijk ya ce wannan babbar tambaya ce, amma ya bayyana cewa ba shi da amsar ta. An dai bayyana cewa wato mataimakin mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wato Pippin Lindart da kuma Peter Crouch da kuma Victor Matos duka za su bar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tare da Jurgen Klopp. Haka kuma kwantiragin dan kwallon Masar wato Mohamed Salah da mai tsaron bayan Ingila wato Trent Alexander-Arnold za su kare a ƙarshen kakar wasa ta shekarar 2025 a Liverpool din. Dan wasa Virgil van Dijk ya bayyana cewa akwai jan aiki a gaban kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, abinda na sani kenan. Ya kuma bayyana cewa wajen mai gurbin masu horarwa baki daya da wasu abubuwa da suke bukatar sauyi. Liverpool na takara kofi 4 a kakar nan, wadda take cikin kofin FA ita ce ta daya a gasar Premier, ta kuma kai wasan karshe a kofin Carabao. Kazalika kungiyar ta Liverpool a gasar zakarun Turai ta Europa League. To a fagen cinikayyar wasa kuwa an bayyana cewa tsohon kocin Jamus da kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich wato Hansi Flick shi ma ya shiga jerin mutanen da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ke nazari a cewar jaridar Bill, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain na da kwarin gwiwa za ta daidaita da dan wasan Newcastle mai shekara 26 da ke buga tsakiya a kasar Brazil wato Bruno Guimaraes a wannan kakar a cewar jaridar Miro, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Brentford ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 25 kan dan wasan Club Brugge mai shekara 18
wato Antonio Nusa da ya ja hankalin Tottenham a cewar jaridar Standard, yayin da aka bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Luton Town na tattaunawa da Saint kan sai da dan wasanta mai shekara 24 daga kasar Japan wato Deki a cewar jaridar Telegraph, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool aka bayyana cewa na san dauko daraktan harkokin wasanni daga kungiyar kwallon kafa ta Bournemouth wato Richard Hughes domin mai gurbin wato Jock Schmidt da ke shirin ajiye aiki a ƙarshen watan nan na Janairu da muke ciki a cewar jaridar Mail, yayin da aka bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta tuntubi Arsenal kan dan wasan Poland mai shekara 23 wato Jacob Gwiwa, yayin da kuma a gefe daya aka bayyana cewa wato dan wasan Lille mai shekara 24 wato Jonathan David ya kasance wanda kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ke zawarci, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen na kokarin saye dan wasan Crystal Palace mai shekara 26 daga kasar Faransa wato Jean-Philippe Mateta a cewar jaridar Sun. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Fulham na son sake gwada asara ta kan dan wasan Chelsea mai shekara 22 wato Armando Broja bayan watsi da tayin farko na fam miliyan 25 daga kungiyarsa a cewar jaridar Team Talk, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa ta sake mika tayi kan dan wasan wato Middlesbrough mai shekara 21 wato Morgan Rogers kan fam miliyan 15 a cewar jaridar Birmingham Mail, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Everton na son dauko dan wasan Lyon mai shekara 23 wato Jake, sai dai a gefe da an bayyana cewa wato Cardiff da Blackburn da kuma kungiyar kwallon kafa ta Leeds na zawarcin dan wasan Liverpool mai shekara 26 wato Nate Phillips a matsayin aro a cewar jaridar Mail. Sai dai shi ma kocin Greece wato Gus Poyet ya kasance wanda ake son daukowa domin horas da kasar Ireland bayan da Lee Charsley ya nuna zai ajiye aikinsa na horar da 'yan wasan Ingila 'yan ajin kasa da shekara 21 a cewar jaridar Times. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta West Ham na fatan cimma yarjejeniya da dan wasan FC North Jill mai shekara 19 daga kasar Ghana wato Ibrahim Usman a cewar jaridar Sun. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Netherlands na tattauna da Arsenal kan dan wasan Ingila mai shekara 19 wato Charles Sagui a cewar jaridar Football Transfer, yayin da gefe daya aka bayyana cewa ya zama wajibi kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta sayar da dan wasa muddin tana son shiga sabon ciniki kafin rufe kasuwar cinikai 'yan wasa a cewar jaridar Football Insider. Sai dai kuma an bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Sunderland ta yi watsi da tayin euro miliyan 16 kan dan wasanta daga Italiya wato Lazio a cewar Fabrizio Romano, wanda kuma duka da wannan ne muka kawo karshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.